yanda in suka yi haka to suna gamawa sai su ɗauki wannan ko su je su saka a cikin tsohuwar rijiya kamar inda shi wancan mutumin ya ce aka yi masa. Ice in ko ba haka ba ya umarni wannan bokan ko ma malamin shedanin isaka a turmi idin ka dakawa ina dakawa ina dakawa ina dakawa ina ambata sunayen wasu gumaka ina dakawa ina ambata sunayen wasu gumaka ina dakawa ina ambata sunayen wasu gumaka har lokacin da ya gama ambata sunayen gumakan nan sannan sai ya umarce su da bakinsa yake gaya mun ice sai mu umarce cewa ya ɗauki wannan abun ma'ana ice sai a umarce mu shi malamin ya umarce mu ku je ku ɗauki wannan abun ku jefa shi a kogon kuka ko ku jefa shi a ƙarƙashin ruwa wanda baya gudu kamar wani katon kogi a haƙa rami a sa wani ne nutso a danne da dutse ko kuma a'a a je a saka shi a cikin bola ko cikin masai. Ice daga lokacin da ana saka shi a cikin bola ko masai ice wannan ɗuman kuma sammun yayi rai. Na ce kamar ya sammun yayi rai ice ai duk wannan abin da aka yi sammun bai rai ba amma ana jefa shi a wannan guri to ya tabbata sammun mu kuma za mu ɗauka aikin mu ne mutum a duk inda yake a faɗin duniya sai mun je mun saka masa wannan ciwon bala'in ko in mun ga dama mu yi abin da zai halaka ya ma mutu kenan ko kuma in ba haka ba ya haukace kenan in mace ce ta haukace kenan ba za a sake sanin a ina take ba. Wannan shine yanda ake yin sa kuma ku biyo mu nan gaba za ku ga yanda insha Allahu mu kuma a wannan cibiya muke warware su duk da harkokin ko kuma ka ce hanyoyin warware sihiri suna da yawa ya danganta ga abin da mutum ya sani suna da yawa. Akwai waɗanda manzan Allah ya nuna ga yanda za a yi akwai waɗanda kuma manzan Allah bai fito ƙuru-ƙuru ya nuna yanda za a yi ba amma akwai attajariba. Saboda haka jama'a wannan kamar na faɗa muku shine yanda ake wannan sihiri ba mu sihiri ba mu nuna muku yanda ake yin sa kuma in an je to daga lokacin yayi rai. To a yanzu insha Allah ƴan uwa muna muku kira gare ku kan cewa ba muna yin wannan abu dan karan kanmu bane ba amma muna yi ne saboda ku al'umma ku fa'idantu ku sharing wannan abu ku watsa shi a duniya ko ba komai zaka samu lada ka guji ka sanya ma ake yi ana yi kuma ka guje shi. Annabi ya koya wa ya turo ne je nemi ilimin koyon yahudanci dan in yahudawa duk kaidin sun wani abu a san me suka yi ya yi daidai ka je gidan giya ka ga ake shan giya dan kai guji yanda ake shan giya kai musu ma wa'azi. To saboda haka ku sharing din wannan abu a duniya ya watsu sannan ku yi liking na wannan abu da muke yi sannan uwa uba kuma ku watsa shi ya watsu duniya kowa ya ganshi ko ba komai za ku samu lada yan uwa. To ku biyo mu nan gaba kaɗan Allah za ku ga yanda ake warware wannan sihirin dalla da za ma ka iya yi da kanka.